Wannan na kaman giya ne kake juyawa a cikin nan gurin. Giya ne. Wannan me za a yi da shi? Ana ba shanu ne suna sha. A'a, shanu kuma da shan giya? Sosai kuma suna inda suke shan shi haka suke budewa. A to wayan suka sha me suke yi da shi? Ya yake musu? Yana buɗa su ya ƙara musu ƙarfi. Ya ƙara musu cin abinci kenan? To shi amma zai sha shi a matsayin ruwa ne koko dai? Yana sha ne yana ɗan jin ɗan tsamu-tsamun. Okay. Ɗan tsamu-tsamun to yana musu magani. To amma wannan da sanin masu shanun ake ba su sha ko kuma ya abin yake? Sun sani masu shanu. Su suke zuwa su siya? Siya suke yi koko? Ana ba su ne, ya sha na nan gareji. Okay, na nan garejin ne. Sai a ba su sha. To aka sha in suka sha ba sa buguwa? Ba sa buguwa. Baya musu komai? Ba komai. To, ikon Allah. Amma dai ban taba ganin wannan abin ba sai a nan gurin. To kai in ban da nan gurin ka taba gani a wani waje ana ba mu shanu giya? Can tsallake mun tsallaka da su. An zubar da kumfai. Okay, kai mai kiwon shanu ne? An na Fulani su ma suna sha. Okay. Ikon Allah. Amma kai mutumin Kaduna nan ne? A Kaduna. Kaduna ina? Bakori. Suna. To Allah ya taimaka. Sunan shi. Me sunanka? Abba. Abba. Timothy. Sunanka na gaskiya? Okay. To sannan Allah ya taimaka. Malam, gashi nan dai mun zo wucewa muka ga wani abin al'ajabi. Wadda giya ne maga ana zuwa a cikin bokiti an ce shanu ake ba mu a sha. Ya kaji da kaga wannan al'amari? To ai lamarin yadda ai. Domin ni ban taba gani ba, amma kamar yadda shi mai bayani ya ce dabbobi ake ba in sun sha suna ƙara budewa kuma suna cin abinci. To kaga wannan baya da bambanci da an gudu ba tsira ba. Yanzu ka sai nama ka ci naman giya kai baka sha ba amma kaga dabbar da za a yanka ka ci ta sha giya. Nan baya da bambanci da ka sha giya kawai. Amma Allah ba ya kama mutum da laifin da bai sani ba. To akwai dai bambanci gaskiya, ko da yake wannan dai kar mu shiga hurumin malamai. Gaskiya. Domin su ne za su iya buga wannan al'amari su gane yadda abin yake. To Allah ya sa mu dace. Su kai in ka je su maka haka wai. Wallahi tallahi. Yana sha kana wasa da shi. Zakin yana jin daɗin zakin wallahi. Kai. Ya muka shi ba. Na ga maka Allah bai. Zakin sai ka samu wani. To ga zahiri dai nan ma dai an kawo ma shanun giya gashi nan ma dai yana sha. Wallahi ya sha. Wai da kuke gani? Wannan dai ba labari bane gani da ido. Ga shanu wannan dai tana shan giya. A lafiya lau bayan an gama zubawa